kira kowa yayi shiru idan ba kai ba ranar da kai kake amsa masa in yayi kiran a gaida madafa ya kauta gunkibar da matsafa ranar da zaka tashi da riga mai wani ado adan alfarma anan ne kake da ikon komai in ka fada ko ba mai jama ranar da za a dinga dimauta duman kiyanka sai ta nadama ranar da zaka tashi a tashi ina wani ne kamar ka a girma ranar da zaka mike akan burakar ka jallana ta kirari mike a sanni taka a sanni sannin ka sahibul mukifari mu mun fake da kai mun riko da kai madahuri ya sayyidul abrar ya sahibul asrar muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya mujibun da'wa ta tsarkakakken Allah dai salatin kai wanzani ga manzan jije ka abun ka ai ba dai yin mutum ba sai dai Allah annabin nan na san ka zan fada musu su kula ya babban takita likitan farda zuciya ka cire sharri ka zuba kaunar khairul anbiya ya indararan zubar gadan alkhairi burin ka kawai ka rufe sharri ya mai yawan furta alkhairi dan gidan annabi kana koyi da annabin rahama muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam in ji kaka ubada iya sauka da kansa yau maki annabi sai na nebe shi na rasa darbi mai jin bacci lalle kai cansa darbi mai jin yunwa shi ma kai cansa darbi mai jin kishirwa na ce kai cansa kaka tun daga lokacin ya fara kirari I'm just
idan da kura kiwa ba ta ganin inda take za fa ga juya da kudu na kai ta yarshi ta take kuku abin da nake so le kabar ta ku yanke idan da kura ko doki ba ya misin hanya ga salen yakin da ba ta aiba a duniya zan yi kafara biyar da shi da kujanna